lillahi masha Allah ya kai ne dan uwa baka da labarin cewa mallam Sani buskum ya amince ya amsa kira domin tsayawa takarar shugabancin karamar hukumar Rijau kace dai kukan Rijau ya kare kenan domin na san mallam jajirtacce ne nagartacce ne mai gaskiya ne mai ilimi ne haziki ne mai tausayi ne mai son ci gaban Rijau ne wannan gaskiya ne tabbas idan har mallam Sani buskum ya zama shugaban karamar hukumar Rijau to babu shakka kukan Rijau ya kare domin na tabbata da cewa zai gyara ta tab tamkar dakin sabuwar amarya yar kwalisa cewa da Rijau ne tare da Ishaq Haladu wanda aka fi sani da suna literature waka gelle suna goyi zaria domin neman karin bayani sai a kira wannan number 0803357263 ayi sauraro lafiya ba amin jami'in yarda Rijau to almighty mallam Sani buskum ke so ci yamma mun fa amin jami'in yarda Rijau to almighty mallam Sani buskum ke so ci yamma sunan ilahi sarki na mallam zanzaba wanda yayo dare rana ciya mar Rijau rabbi ka karbi roko na so zanai te ni wa ka ga zabin mu domin na san mu fa aman saman yar da Rijau to onai te mallam Sani buskum mu ke so ciya mar rabbi dubun salatin ka kada ta gun da haman wanda ka ba duk yardarka rasulin saboda kaunarka kullun na damu fa aman saman yar da Rijau to onaiti mallam Sani buskum mu ke so ci yamman Rijawa albishirin mallam zanzaba a yau ga na ku mai son ci yamman Rijau ya zo domin ya ci ci so to zanaiti ko an zarta ku zo kun shi sauki ya samu mallan yayo gyara mallan zanzaba domin kun mu dai ne yin kara ciya mar Rijau Rijau mu ko ta wuce sara so zanai te lallai mun amince cewa bai na san mu fa aman saman yar da Rijau to onai te mallan Sani buskum mu ke so ciya mar hadin kai ci gaba guri mallan zanzaba da yafi ya karmu yau guri ciya mar Rijau zama daya karmu yau shar juna tinda ba shakka yanci ya samu fa aman saman yar da Rijau to onaiti mallam Sani buskum mu ke so ci yamman magardama ba haya gaga mallam zanzaba cikin kasashi ba mun hanga ci yamman Rijau mallan shi ne kadai si to zanaiti sai ku taho mu je tinda girma ya samu ta babu cutarwa mallam zanzaba sai aiki gundalakawa ciya mar Rijau mallan kuma bayayin ruwa so zanai te annu ne miya ne ake la sababu an fa aman saman yar da Rijau to onai te mallam Sani buskum mu ke so ciya mar wan girma miyar nama mallam zanzaba kuran Allah muke nema ciya mar Rijau ai samu na ga mai sarki akwai nasara bumu fa aman saman yar da Rijau to onaiti mallam Sani buskum mu ke so ci yamman yo ai ga gaskiya fili mallam zanzaba a don ta da shi muke kalli ci yamman Rijau a zuciya ba mu yin kulli so to zanai te jau ai ba hamayya mallan ne za ku mu fa aman saman yar da Rijau to onaiti mallam Sani buskum mu ke so ci Rijau ta bunkasa mallam zanzaba da zamto gagara gasa ciya mar Rijau da ci gaba ko ina sassa so to zanai te yammalan yana jan akala mun samu fa aman saman yar da Rijau to onai te mallam Sani buskum mu ke so ciya mar
jawa kar mu yo sanya malam zanzaba yo kauna da soyayya jiya mar rijau kullum malam mu dau hanya so so zannace da farkin gaskiya ne fari ba mun samu ban fa aman zaman yar da rijau to onaite malam sana buskum mu ke so jiya mar maza mata mu zabe shi malam zanzaba kullum kuwa babu tamkar shi jiya mar rijau gamsu da mannu ko binshi so so zannace to onaitin baja in shi ne zabun mu ban fa aman zaman yar da rijau to onaite malam sana buskum mu ke so jiya mar mata sama har da yan mata malam zanzaba ku yo hanzari mu dau tuta jiya mar rijau ba malan ya cancanta so so zannace ya tawo mu har da yan yar shi ne zabun mu ka fito fayin aiki malam zanzaba ina zaka je fayin aiki jiya mar rijau a yanzu fa me kake aiki so so zannace kai mun gaida mai aiki kai ne zabun mu ban fa aman zaman yar da rijau to onaite malam sana buskum mu ke so jiya mar wallahi ka karbi roƙon malam zanzaba ka kaddara nasara kun jiya mar rijau ka ba malam muradin ya mai yar rijau mu shi ne zabun mu ban fa aman zaman yar da rijau to onaite malam sana buskum mu ke so jiya mar idan malam ya hau mulki malam zanzaba lallai zai bada mamaki jiya mar rijau domin kuwa zayayyo aiki so so zannace domin aiki ya zo yi ba ka ji muradin mu mun mu farza ya inganta malam zanzaba wansha za ya wadata jiya mar rijau hayoyin mu za ya sa kwalta so so zannace mu zanta mu kar Abuja fa girma mun samu ban fa aman zaman yar da rijau to onaite malam sana buskum mu ke so jiya mar matalar mu wuta na lantarki malam zanzaba sai magance mu barraki jiya mar rijau ya hau za a hau so so zannace sai ku taho mu zabe shi domin yana samu ban fa aman zaman yar da rijau to onaite malam sana buskum mu ke so jiya mar mata dolin mu duk fa ya san su malam zanzaba ya hau zai ga bayan su jiya mar rijau da gaske zai fata take su so so zannace ya mun babu ja'in ja kai ne zabun mu ban fa aman zaman yar da rijau to ne shi husan huta malam zanzaba da kabo na rubuta ta jiya mar rijau litiri cha na dan furta so so zannace kai tinya boga jago shi ne zabun mu ban fa aman zaman yar da rijau to onaite malam sana buskum mu ke so jiya mar ban fa aman zaman yar da rijau to onaite malam sana buskum mu ke so jiya mar sanu buskum ke so jiya mar ban fa aman zaman yar da rijau to onaite malam sana buskum mu ke so jiya mar ban fa aman zaman yar da rijau to onaite malam sana buskum mu ke so jiya mar alhamdulillah masha Allah ya kai ne dan uwa kada labarin cewa malam Sani Buskum ya amince ya amsa kira domin tsayawa takarar shugabancin karamar hukumar Rijau kace dai kukan Rijau ya kare kenan domin na san malam jajirtacce ne nagartacce ne mai gaskiya ne mai ilimi ne haziki ne mai tausayi ne mai son ci gaban Rijau ne
wannan gaskiya ne tabbas idan har malam Sani Buskum ya zama shugaban karamar hukumar Rijau to babu shakka kukan Rijawa ya kare domin na tabbatar da cewa zai gyara ta tab tamkar dakin sabuwar amarya yar kwalisa shewa da Rijau ne tare da Ishaq Haladu wanda aka fi sani da suna literature waka gellesu na goyi zaria domin neman karin bayani sai a kira wannan number 08033572643 ayi sauraro lafiya Aminta mu yarda Rijau to almighty Malam Sani Buskum ke soci yama Mun fa aminta mu yarda Rijau to almighty Malam Sani Buskum